Najeriya an hana mai tafiya, an rasa mai rakiya, ga kasuwa ta tsaya, an ci tuwo ba miya ashe an yi gudu kan kaya. Wayo Najeriya, wayo Najeriya ƙasa ta. Gwamnati ki azama ke taimaki al'umma don a samu sauki, sai da zaman lafiya za mu ci ribar komai cikin ƙasa ta. Shi ba zaman lafiya mai yiwuwa sai akwai lafiya, idan ko ba lafiya sai a gaba komai sai gari da kanwa. Taimaka wa talaka ba sai da zanga-zanga ba.